Kai ya dai malam, kace na yar madadin Naidu. Karka damu dan uwa. Naidu ga yan Telugu, na yar kuma ga yan Tamil. Mutanen mu yan Telugu karo na farko sun zo Chennai. Mutanen Telugu suna so su zauna da yan uwansu yan Telugu a wannan masaukin. Ayya mutanen Telugu ne a Chennai. Mara balale. To maza ku shigo mana. Ku shigo. Kai yaro. Ya kasa ya kashe kallo haka. Waɗannan mutanen mu ne yan Telugu. Mutanen mu ne yan Telugu. Farkon zuwan su Chennai kenan. Ayyo mutanen mu ne Telugu ne. Wanda suka fara zuwa Chennai. Ashe ka gane karɓi kayan su kai. To yalla bai ba. Ba bukata yalla bai. Ina ba mun ce ba. Daga yau da ku da jakar ku mallakar mu ne. Ma'ana nauyin mu ne. Nauyin mu ne nauyi. Kaga dakata. Yaro tsaya. Mai yawa dan sun gama yan Telugu. Yasa suke bana wannan kyautatawar. Hakan yayi daidai, amma tukuna nawa ne zamu biya? Kana zuwa na dogon turanci. A masaukin mu mutanen Telugu kyauta ne, sai dai za su dinga siyan idili. Masaukin gyara ne. Yaro ka ji wannan abin na musamman ne. Sambar ake bayarwa kyautan kasai idli, amma su ɗaki dongorungu suke bayarwa. Amma ba kowa bai labai wa yan Telugu kadai. Waɗanda suka zo Chennai ba. Oh. Ku shigo a baku idili ɗin ku ci, yayin da za a je a gyara muku masaukin ku. A to shikenan da kyau da kyau. To ga ko, ku ci ku yi hani'an. Kuna buƙatar sambar ne? Tusiya ba za a rasa 10,000 a nan. Kai, anya baka so wani abin ba kafin yanzu? Ku yarda da ni ba ne? Mun yi da kai mana to amma kawai. Gungiya Lakshmi ce ba ta nuna min kanta a cikin jakan nan. Kai Lakshmi fata kila ka silai biyar nan. Silai biyar kuma. To wannan me za a yi da shi ne? Sai dai a mare shi da takalmina. Gaskiya sambar nan ta yi daɗi kawo. Ai Chennai sun yi shura wajen hada sambar. Yaro fa sai sambar da idili yake. Ina zuwa. Kara mana. Babban yaya, rubabban kaya ga kuma yan kamfai silai biyar. Su ne kadai abubuwan da muka samu a cikin wannan tsinanniyar jakar. Idili da sambar din da kake bayarwa duk faduwa ne. A irin waɗannan lokuta ba daga hankali. Daga ni wannan tawaga ce ta masu ɓoye kudade a yan kamfai. Za mu datse su a lokacin da ya dace. Kada mu kyale sai mun tatse. To babban